zuwa tasha mai albarka wato Arewa Tayar TV. A yau za mu kawo muku yadda ake yanka siket A pieces. Da farko za ku yanka siket A pieces, za ku ɗauke shi ƙasan za ku ɗau faɗinsa inci 15. Inci 15 ake ɗauka faɗin ƙasan siket ɗin. Daga nan sai ka ɗauki tef ɗinka sai ka ɗau tsayi daga ƙasa zuwa sama za ka ɗau inci 24. Kamar yadda kuke gani mun sa 24 ne. Daga nan sai ka gwada zuwa saman ka, muna so tsakiyar ne ya ba mu inci 5. Sai mu sa 15 ɗinmu a yadda kuke gani kamar haka. Sai mu lissafa kamar yadda kuke gani kamar 1, 2, 3. Muna so tsakiyar ya ba mu inci 5 ne. Sai mu sa nan haka. Sai mu ƙara lissafa ta nan gefen ma 1, 2, 3, 4, 5. Sai mu sa wannan ɗin a nan haka. Sai mu ja layi haka saboda abu mai sai ta yi kyau. Idan kun gani in kuka kula za ku ga inci 5 ɗinmu, measurement ɗin inci 5 ɗinmu gashi. Daga nan sai mu fara yin sama haka muna gwadawa inci 5. Muna sawa inci 5 ɗinmu kamar yadda kuke gani haka. Muna tafiya muna sawa kamar yadda kuke gani. Daga nan kuma za mu muku bayani da nan inci 15 kamar yadda muka ɗau faɗin ƙasan nan, haka za mu ɗau faɗin sama, amma kuma za mu cire inci 5 a cikin 15 ɗin. Kun ga sauran mu 5 kenan, shine yadda zai ba mu tsakiyar mu, ba kamar yadda muka ɗau nan complete ɗinsa ba. Yanzu daga farko za ku gani za mu sa tef ɗinmu kamar haka, sai mu ja layi daga ƙasa mu zuwa gun gwiwan mu inda muka sa abun mu kamar yadda muke gani. Sai ka zo ta nan side ɗin shi ma sai ka ja layi kamar haka. Shine yadda siket ɗin zai fita, shape ɗin sai ya fita ya zane yau kamar yadda kuke gani haka. Sai ka ja nan muna muku ne saboda domin mutum yadda zai koya cikin sauƙi, kar ya yanka ya karkace masa. Shine muke zanawa, amma ba a zana sama, iya na ƙasan kawai ake zanawa. Amma dai za mu zana muku saboda ko da mutum zai yanka ba zai karkace masa ba. Shi kamar yadda kuke gani. Wajen kuna gani. Shi za ka yanka abinka haka. Yadda ya kasance mana da shi za mu yi ta gwada wa, muna ta yankewa har mu yanke guda 4 na tsakiya, sai kuma masu hips na gefe da gefe kenan su ma guda 4. Shine idan mun haɗa zai ba mu 8 pieces kenan. Za mu ci gaba da yankawa har mu zo yadda za mu yanka shi na gefe da gefen kenan wato mai hips.
ƙara ɗora wanda muka fara gwada da muka yi measurement ɗin da shi za mu yi ta yankawa har mu samu mu yanka guda huɗu, sannan kuma sai mu zo mu yanka masu hips guda huɗu su ma shi ne idan an haɗa zai ba mu takwas, mu bi tsakiya mu bi gefe da gefe. Yanzu mun gama yankan na tsakiyar mu guda huɗu kenan, yanzu kuma za mu zo mu yanki hips na gefe da gefe. Duk da haka da wanda muka fara yankawa nan da shi dai za mu saita sai mu yanki mai hips ɗin kamar yadda kuke gani. Shi ma sai ka ɗauko shi domin ba za ka saita shi kamar yadda kake saita wancan ba, shi za ka ɗan ba da back inda za ka cire hips ɗin ka kenan. Sai ka saita abin domin kar ya baka matsala. Idan ya karkace step ɗin naka ba zai yi kyau ba, amma idan ka saita shi ka gyara insha Allah komai zai tafi maka yadda kake so. Kamar yadda kuke ganin haka, yanzu za mu yanka hips ɗin mu kenan. Sai mu cire wannan gefe da shi, yanzu da wannan za mu yanka na gefe da gefe. Nan shi ne na gefe, shi ma za mu yanka guda huɗu kamar yadda muka faɗa muku.
sai ka yanko shi kamar haka, kuma ka bi jiki sai ka cire shi. Kullum ana so idan za ka yanka skate ɗin naka ka yi su, kullum ana so ya kasance gun doron ya kasance ta nan, domin in ya zo ma ta nan za ka iya ka juya skate ɗin naka, kuma in ka juya za a samu matsala, ba zai taɓa ka yadda kake so ba, za ka iya ka juya ta ma sai dai ka kare yanka wani, domin akan samu matsala. Ana so kullum ya kasance ta nan za ka fara cirewa, kullum a ce mai kitsin kai na ta baki ba ta ciki ba. Cire guda uku sauran mu guda ɗaya. Ina so kullum mai hips ɗinka ya kasance yana ta nan baki ba ta haka ba. Idan ka sa shi ta haka za ka juya atamfar naka ne, kuma ba zai maka yadda kake so ba, sai ka zo ka ɗinka kuma ka juya guda ɗaya, dole sai ka gyara shi. Ana so kullum nan wajen ya kasance ta nan side ne, nan ɓangaren kenan. Duka ɗan muka kawo ƙarshen ayyukan namu na yadda ake yanka skate 8 pieces. Da fata ku ci gaba da kasancewa da mu a tashar mai albarka, wato Arewa Channel TV.